To ga mu fa jama'a mun fito neman abinci. Wannan kuka ce wanda an yi fenku taƙi. Mutum huɗu, wani ya yanke rihen gabar ya mutu, wani ya yanke na yamma ya mutu, wani ya yanke na arewa ai ya mutu. An nemi duk asalin iyayen gidan namu ma su masu injin sun gagara. Saboda haka ina zaune ƙasa ta kulle ba a karɓar tsohon kuɗi. Yanzu an ce duk wanda ya ture ta nan, duk wanda ya ture ta za a ba shi 500 sabon kuɗi dal 500 sabon kuɗi da mashin yudi na hawa. Saboda haka aka nemo ni da zo in gwada, sai dai abin da ya faru in ba ku ganda ban wanda ya tuno da ni sai dai addu'a. Amma ni fa da ne zaman yunwa ta karni wannan zo in ture ta tsaf yau ko a ni ko a su ka gansu nan in za su fito layi masu hanawar sai na ture wannan kukar. Sai mu zauna mu mutu sai mun ture ta.